Sauti daga arewablog.com. Wurin raina inganne da ke, so ya ki taho a gare ni ya ki taho. Wurin rai ki amince da ni a cikin soki min lamun na shige raina kike izini ya kudiri na kar da ki ya da ni tun da san kyare na yi sansani. Ƙaunar ki na nuna zahiri haduwar mulki ne kai a gare ki na zama almajiri zuciya ta bude kauna zubo gaskiya ne ta fi min kwabo kibiyar so na riga na saki zuciyar ki ta kawo a farmaki garkuwa kin sa domin ta ki daure ki mallaki ki ji tausaina ki kusanta da ni da ke mu zama tamkar hali da kama zarar so zuciya ya shiga dukansa kamar ana sadiga sai ran kaunar kini zan riga daure nunan so ga daga a guri na ban ga tamkar ki ba nisan ki ba za ta tona ba madadin ki ba zan same ta ba a cikin masu san ki sanya da ni ciwo na ke ce magani kalmar so kwai wuya gun fada gaskiyar zance da bai san rada da nufin gardi ke cin gyada ni kare da kirushin tanadi lallai so ba da ji bai gani ciwon so ba amar magani duka wanda ya sarkafa ya bani a shigar sa ba ma ya ganin sa ba wakar so ban kware kanta ba shi yasa ba zan zake miki ba fatan ba za ki kushe ni ba za ki kushe ni ba ga sakona na wajen karshe ko me zan ce bai wuce yake rere Sauti daga arewablog.com. Sauti daga